karshe sannan na san farin ka sanar da ni filin ka yan fahimto ka sannan na san buyan da kai buyan ka waita yake tare su fajigin taka muradi sa in sanya wanta jallan ka sanar da ni sunan ka in kirawo ka na jikin neman ka sai man doka kai kaya da kan mun baka idaniya burin ta shew kallan ka kamai da ni jikan ka shew ko dan ka to saboda suna yanka dan zubobin ka saboda koyi bar da kai abuyan ka saboda sunan nan da daya baka ka bani komai dan sanadin fitowar ka karbaban gausal wara da karbin ka da na bida gausai ka banda hannun ka saboda komai na na hannun ka ka bani wai zai bani bayan ka ni da kai nake nema da kai ake bani cikin dukan komai da kai nake nuni ka bani kyakkyawa ka kau da maimuni saboda na gane ka jin afarban ka dan da ba kai shehu ba mu neman ta ka bani silke gausal wara ka banye ta nasara da magin da ba ka wunar ka uradi na zabe ka baba din janji cikin ka ya gausal lai karamin geji uradi karan kaunar ka kai ta min jaji ka dora hanna ya kan masoyin ka na samu ba sa da karya kuku ga bayan mu sai ku ji mu she ne ko mamu da kaki ga usan lai ba mu kaunar ka ni da kai na ke rushe ginin aduwan mu muna jikin gange muradi fishe mu muradi sa hannun ka kama hannun mu ka samu sha gausi cikin mashayar ka samu a kai ne hakikanin samu a riskuwa bara mu neman riskar mu aboyuwa mu je ne maboyar mu ta jin kai ne kunna mu shau ya jika tashin mu shehu bara mu abinda ka zartar muradi na dauka ina da kai ba zan bida ga kowa ba muradi bayan kai ba zan ga kowa ba da gaskiya na so ka ba da karya ba she sai ka kata na wurin jika sin daure na gidan sarka abinda da za a yi akan ka zan dauka ka saita inge shewi ai ta ingenka da san ka na faro da san ka zan kare da san ka zan kwance da san ka zan daure da san ka zan cure da san ka zan ware ka sanya nema na dinga neman ka
zan tashi abinda da ba kai muradi na bar shi da na ga mai kaunar ka zan ji na so shi muradi na zabe ka kana na bi ka muradi ya muradi na baka ka sanya suna na cikin na farkon ka ka sani san girman ka da na ayyan ka bin nufi ni dai kawai na san ka ya muradi dan girma ti kusan kanmu saboda girman sasannu su sarkin mu ka je ni dan sirrin ka shawu sara mu ka aska aski na saboda askiyan ka sal farid ka gane shiru ba o tore shi a dona ne saboda shi ban taimako cikin na ka shi ba ya muradi na baka tamam ko bar saduwa da aske ne da zuluko mai sai talamari na ne muradi su ko a gurin ka yaya ne batun su kullun shehu bai wuce na ka ya muradi na baka saboda alfarmar kashi fulfuru bati saboda sirrin hatimin wilaya ti saboda shi a filfutu sunan ka ya muradi na baka saboda shi a razimi uban kawo ka sanya karshe na muradi tai kyawo saboda sirrin ismin ka yayi ka je ni dan birnin madina da maka ya muradi na baka nan nake so yin zaya na dan wuta cikin kasidar nan da yanzu nayi ta rabu ne dagun sharbu ba dakta ma assalam mai dika bude kunnan ka ya muradi na baka na karshe sannan na san mafarin ka sanar da ni filin ka in fahimto ka sannan na san buyan da kai buyan ka.